kun muna gaida jama'a da muka saki dawowa kuma mun je wani talaka dan ina tare da Shamhun Ustaz Jibril kaman da muka fadi Allah taimake shi da wasu ilimi da muka zo muna tattaunawa la Allah wasu sun ji batun shi wasu ba su ji ba yau mun dawo da shi kan Metro TV yana ba mu bayani nan zuwa lokaci kadan mun bude muku full lines kuma ku call in akwai wani taimako ne a taimaka in akwai wani bayani mutun ke neman shi neman bayani muna roƙar Allah taimake mu ka telephone number nan kowa ya zana ya aje amma ka ku kira yanzu 0264 0264 118401 number kuma 0264 118401 kowa ya zana ya aje domin mun saki dawowa mu baku anya kuma ku zance malam Shamun muna zance game da batun mafalki sannan muka je breaking nan domin so dai muna yin mafalki kaga mutu ya mafalki kaman ana bin shi da uka wani ma yana min zance kaman wancan mako ya mafalki maciji na bin shi wani kaga ya mafalki an dai fadi cikin rami wani mafalki kaman mun shi ta mutu amma ya tashi baccin mashi na da rai to wadanga mafalkai yanga ka bar mu gane ainihin benefit da ke cikin wasu sannan wasu disadvantage ke cikin wasu kuma alhamdulillah kaman kan da yake bayanin mafalki bayan ran da aka je da shi aka dawo da ran me shi ya tashi alhamdulillah in kuma daga wurin baitul lam ne in Allah ya yi kuma daga wurin a wuce da shi kuma shikenan sha wuce da ina batun Allah ya tawaffi anfusahina mautiha wallati lan tamutu fi manamiha wannan yake bayani baitul lam kenan daga wurin ake wucewa da ra'ukan wasu mutane wurin annabi isa yake transit ya kuma akwai ayoyin alqur'ani guda fudu wanda ke nuna kuma wani shi amma da kai bacci wurin kana tare da shi alayhi salatu wassalam Allahu akbar don shi an dawo da ran amma igiyan zuciya na communicate da igiyan ruhin da aka da igiyan wannan fili don shi abunda kake cikin kwanan nan rayuwar da kai sannan ka kwantan nan duka shi za a reflect ma wanda kuma zai zo gaba duka an nuna ma wanda kake ciki kuma an nuna ma nan mafalki kenan don shi idan mutun yayi mafalki kamar ya gan shirwa an san shirwa ko in kai mafalki ka gan shirwa ta zo ta saya kan hannunka ko kanka ko dai kana ganin ta dai tana sai za ka zama babban amro ba wanda duk duniya ba wanda ba san ranka shirwa babban amro ba duk duniya ba san ranka robin anya a kasa kanka me yasa aiko wa san shirwa aiko kajin da take zuwa tana doka na ta ni kajin ta ni kajin da take doka na ta ni na ta ni ai ba na ta bane ma na'am Allah ya shirya mata abincin ta kama saboda robberin Allah ya yi kaman ta zama mai wani abun ga dabba ne barauniyan dabba don shi in ka gan shirwa na nuna kaman nan gaba zaka zama kaman irin halin da to inda mutum Allah ya riga ya tabbata kaman mutum ya zama amroba she wannan mutum me yasa ya sata dai zama limishi lafi to za mu fita mu shiga wani fanni kenan bayan na kai sai mu bayan kai da wani masha Allah mutum shirwa kenan na'am mutum yayi mafalki nan macin da take da ciki tai mafalki ta gan gemage ka san gemage ko kore za ta haifi wani halitta wanda yake da ban mamaki ya kauce ma halitta baki da shaka min ku continue jama'a ka Facebook kun da ku sani mu na testing ku Metro TV Ramadan Hala 2011 in kana kusa da laptop in kan kana office kusa da computer ka ne kai da ka sani mu na wani message nan ga yanzu nan mun karanta in question ni in taimako ne ko menene ne ka call mu kuma kana don bayani ka dangame da batun zance Sheikh Shamun ne ka bar mu gane masha Allah Allah sa mu gane masha Allah mutum yayi mafalkin gemage musamman mace da take da ciki tai mafalki ta gan gemage tana ganin shi repeatedly yana nufin za ta haifi wani halitta ne wanda ya yi daban unique ba wani irin shi ya kauce ma halittar mutane ta haife shi ya fito da hakorin shi ko ya fito yana magana da fitowar shi kaman kanda annabi Isa inni abdullah taniyal kitab waj'alni nabiyyan waj'alni mubarakan aina ma kuntum to in mutum ya yi mace ta yi mafalkin gemage wani halitta irin wannan zata ko na alheri ko na sharri don saboda me gemage an san kaman dabbobin da suke kwai ba su tuma dabbobin da suke haihuwa ba su me ba su tuma ko suna tuma ba su tuma dabbobin da ke haifuwa duka ba su tuma ko suna tuma ba su tuma ma amma gemage yana haihuwa yana tuma kagan ya kauce ma formula da ake bi
dabbobin da suke kwai kuma masu dabbobin da suke kwai masu fukafuki suna tuma kuma ba su haifuwa ya te can kuma ya kauce dan shi wurin Allah ya bi turawa da ilimi su ba su san class of animal da za su zage magi ba to dan shi in kai mafalkin macin da take da ciki tai mafalki ta haihu tana ganin gemage za ta haifu wani mutum ne mai ban mamaki duniya an ji shi kuma ya zama mai ban mamaki abunda zai fito da shin nan kagan kamar ya kauce ma rayuwar mutane da suke zuwa da shi saboda gemage ya kauce da rayuwar sauran dabbobi dabbobi mashallah ah banda shi kuma idan mutum yayi mafalkin farin maciji kal fari kal me shin nan zai samu wani gift ne wanda bai san da zaman wannan gift ba kamar Obama Obama bai san da zaman ya samu American president ba to dai shi farin maciji na da sada is very rare cikin rayuwa don shi in ka ga na Allah na nuna ma wani abun da za a baka wanda kai da kanka baka san da zaman shi ba banda shi kuma mutum yayi mafalkin kashi kamar kan da Hausawa ke cewa daga 5 FM 9 batun kashin akwai wani zukun pastor hukum chacha wai kai mafalkin kashi zaka samu kudi zukanci ne mafalkin kashi yana da mana 18 wanda ni Allah ya sanar da ni amma na farko in kai mafalkin kashi in ka ga me shi na kashi ne in me shi na kashi yana nuna kaman wani ne bai da lafiya cikin mutanen ku wanda Allah zai ba shi lafiya nan gaba okay amma in kai da kanka ke kashin yana nunawa kaman wani tucan Allah zai sa cikin jikinka amma tucan bai jimawa da ya shigo kuma ya wuce inda yake ke da kanka ke bangidan kai da kanka ke kashi ma nan mafalki kenan don saboda me ai kowa ya san kashi yana cikin ka aka bar shi for this ya kake gani kafin oke ba wasa ba tucan ku ba tucan bane tucan ne masha Allah dan shi amma in ka shiga cikin bola wanda ake ajiwa kashi boli da wasu abubuwa inda kai mafalkin kana cikin ne to wannan arzikin ka zai wasi from 1 billion to 1 million to no baka samu komai cikin rayuwanka I see to kamar ina fadi maka wanda dai muka san kuma kadan mutum ya mutum dai na kamar yana bacci yana ta ana bin shi yana ta guduwa ya tashi ya fadi ya ta wannan kuma fa eh wannan mayu ne in kai mafalki wannan kana fadi tashi ana bin ka kana fadi tashi mayu kenan suke bin ka don saboda zaka zama wani abu Allah ya ma bai wani to ga malami inda ka ga irin wannan ga me kamata ka yi eh to kan da za a yi ni sai a zo a bincika a samu sadaka ko yayi wani bauta Allah kamar azumi da yawan nafilfili da sauran su Allah amma annabi kuma ce mu karanta mawzatain da suratul kursiyu eh shin kenan aka ce in ka karanta muna da karantawa Fatiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda da fatiyan halitta duka a gama shi bai kama bai daya amma kan duka fatiya ne to haka kai ka zama mazinanci ka zama barawo da sauran su kaje kana karanta mawzatain ka ba sarkaka Allah dai aka biya baka lada amma shi yayi ganin dama sannan ya abun ga sannan ya kabi addu'an ka yatakabbalullahu minal muttaqin yana karban suron abun ga addu'an masu suron Allah ne ko da dai yace addu'uni astajib lakum to amma dai in baka da suron Allah ya yi ma amma shi lokacin da ya ganda ma to sai ka je ka samu masu suron Allah su yi ma shi maka dan mawazatain su da naka daban-daban kai larabci kake karantawa shi kuma yana rukun Allah masha Allah jama'a ababu lokaci mun dawo mu duba batun gaibin nan inda ke da muhimmanci sosai kenan amma babu lokaci bari mu bude muku phone lines nan ka call ka gwada mana inda kike call ka yi zance ka guntu don muna so mu samu mutane da ma su ba mu nasu taimako muna roƙar Allah kiyaye mu ka number 0264118401 kuma Facebook kuma kuya kuje Metro TV Ramadan Highlight 2011 ku yi muna waya muna roƙar Allah taimake mu Mala Shamun kagan babu lokaci yanzu na fadi maka kamar yanzu nan lokaci ya kwace gaskiya mu duba game da batun gaibi to inda ni nike da masala kenan to domin ka duba ayatul kusir in ka duba bayan ayatul kusir cikin suratul bakara laikra fiddin katabaina rusul min al-gaib alka zo karshe wadanga duka Allah na zance ne kamar ba wanda ya san gaibi shede shi amma yau indi ya kai yau kamar da kake ce muna kana ka gane kamar abu kaza ya afu kaza abu kaza abu kaza wannan kuma ya zama wani kamar yana da ban soro domin annabi ya ce mu kiyaye kanmu da mutanen da ke iya fadi muna kamar abu kaza abu kaza da sauransu wani bayani kike da shi muna da gaibu kashi uku kamar kan da na kare
gaibul azam na Allah banda shi muna da gaibun shaydanu wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihi li yujadilukum in adatumuhum innakum la mushrik akwai shaytanai akwai shaydanai shaydanai na ganin gaibu ina da wani aboki daga Gwanju China da naje ni da shi muka kara alhamdulillah amma ya san kama alqurani ba bai bane Allah kuma ya iya ifadi ma inda kake abubuwan da kake komi da komin da kake duka ko ina kake duk duniya yana iya yi haka mutum ya mutu ya bari kai magana da mutumin ne ce shi kira aminu lamptey kira shi kira to yi magana da shi shaytanci ne shaytanci kina Allah kuma to alhamdulillah dai gani shi da wasar da shaydancin shi ya zama almajirina to da wannan ne ai muna da qur'ani na karatu muna da qur'anin mu'jiza to yanzu qur'anin mu'jiza ba irin mu ba yanzu ya za a yi to qur'anin mu'jiza ne ake samun wannan abubuwa na ilmayyan nan amma akwai gaibun shedanci akwai kafirai diwa suna fadin gaibu na da wani aboki daga Najeriya Obasanjo bai da lafiya aboki na yazo ya nuna kan da za a yi doki television yayi haka ana ganin turanan da aka haifi man Obasanjo har lokacin da za a bashi lafiya shedanci ne shedanci kina Allah akbar akwai su wata ga wake taimakan su shedanu shedan da kanshi ai Allah yayi company biyu ne ya doki guda ya sa hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doki guda ya sa hannun sheda amma duka shike tafiyar da kulfalillahi hujjatul baliga law sha Allah hadaikum ajma'in dan shi ya doki abubuwan ne guda ya sa hannun sheda ya ta regulate dan hannu hagu saboda zai sa suta ya doki guda ya sa hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su shiga cikin aljanna har zuwa gaban ubangiji na hannun dama kenan na hannun dama kenan to don shi cikin wannan nan ne muna da kudura shine Allah kawai komin mu'jizan ba annabi bai kai kuduran ubangiji ba daga mu'jiza komin karaman bawon Allah da suron Allah ka da kashafin da Allah zai bai kai mu'jizan ba annabi kamar ni haka alhamdulillah na yin fadi ma yau kamar yau na bincika ama sama ga nan zuwa kamar 1225 suna da ruwa ai ruwa ama sama yau 1225 amma bai da karfi drizzling ne ya affect nan ga kagan alaman din ruwa amma ama sama sun samu ruwa ta waje 1225 alqur'ani ne ba komi ba ne kuma alhamdulillah zai mu'jiza ne wanda Allah ya narka ya ba wa anna falla bi yadillah to yanzu in ba gaibu ai turawa sun ci duniya da musulunci yanzu an ce a zo an kawo brigade ya kawo digitas ana nuna inda kake duniya duka musulmai kuma ku zo ka zo kana wa'azi Allah ya ce annabi ya ce akwai wanda zai shiga musulunci dole aka kawo irin mu brigade ya gudu to irin ku nan kuma shin ka taba karo ka taba haduwa da wasu irin aka nan kamar ya irin mutane kaman ka taba samun insu cikin rayuwa akwai malumin falak amma ni na wa Allah ya bani baiwa ni don shi ba hada irin mu da su akwai malam Ali Takurani da babana malam Urstaz Akbar da Sheikh Habib Mutiniya malumin falak amma mu Allah ya bamu ni ban koyi ba cikin ikon Allah ne ganin daman shedo kiya bani ba hada mu da su Imam Ghazali muke cikin ran guda batun fadin gaibun ga wasu na gan kaman yana kawo mutane yanzu mutane su zama da kai kaman Allah su kamin gafara domin mutuna da bukata ne ka yanzu akwai politicians akwai businessmen da sauransu me shi ya zo wurinka yazo ya ce ina son ka fadi mishi ainin abin da ya kamata yi wasu yana kasu zaman su yi sakaci wasu yana kasu yi kiwiya wasu na kawo sun bar aiki da sauransu shi ba an kamar irin wanga ya kawo mana damuwa ba ya kawo damuwa cikin musulunci kwarai ni ban taba na goyi rayuwar wannan ba in zai ma abu shi in ce ma to kagan cikin fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan mu kananan secretary sun Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan to mu kenan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam muna yi ne saboda ka gane me gidan mu ba saran kowa bane duk komin shirkin ka da komin ka in ka gane cikin gaibu ka gudu cikin duba abin da zai faru alhamdulillah na taba na duba ma wani ban kira sunan me shi passportin shi ya bace ba a san inda passportin yake ba na duba na fadi mai inda me shi kuma yana aiki television station Ghana television station amma ban fadi me shi amma me shi na saulara na alhamdulillah an kare inda yana saulara ya yi call ya confirm na fadi inda passport nan yake da passport number shi ni na fitar passport numbers telephone numbers da sauransu ina duban matching chassis da sauransu kan abun ga duba ban duban television shi yasa ban san ka saboda shi yasa ban san ka ba
amma kana yan kana son ka duba shi ka kira ko ni abunda za a faru duka manyan footballers in garin ga kowa ya sani in za a buga bola an tambaye na faji an yi kaza ranan da za a ci gane ma kawai na faji musu nace to in suna so su duba an ba su su da gese number ba zan ce za a ci kaman kanda abun gan ya sunan shi dabban Germany nan ya sunan shi wani masafi na Germany Paul kenan wanda yake da wani dabban nan anci ba a ci octopus ko ya octopus ah na ya fi kafin octopus zan fadi ma anci time kaza gese number kaza kan penalty ko head ko men duka na fadi ma to shi wannan ganga wake baka wanga information ga cikin calculation nan ke nan ma a calculation ni calculation ba wai wani aljani ko wani ke fadi maka ba subhanallah ai inda mutun yake kaskanci ni aljani ya zama malamin mutu duk wanda banda annabi sulaiman alayhi salatu wassalam wa shayatina kullum mun nayin wagar wasin Allah ya duki ya bashi kyauta amma an banda shi in ka zama malami kana aiki da aljannu ko aljanni kana Allah labari aljanni ya baka labari kai kana cikin asfalas swafili baka san abin da kake ciki ba ya uzubillah alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam akwai komai a aji ma fa'ant na fi kitab ni shi komai na cikin shi shakshamu to yanzu ya da ka hada malaman da ake gan kaman malaman buka da irin nakan ga akwai bambanci akwai bambanci bambancin da ke cikin shine calculation ko da din me shi yayi care of amma ban da shi kuma lafazin maganan me shi na nuna kama kaman maganan da yake yin ga ai ko baka san abin da yake ba ka san direction da yake head towards to don shi malamin boka ka ga wani alaman safi safi batun jini da batun wasu abubuwa tarkace ya doki bundi da wasu karan misafi safi kenan batun farin kudi ayi kaza ayi kaza amma won calculation ni za a aje alqur'ani wasa ma izatul durud taulare 12 nan ya fito ma dukan ka duba cikin su 12 nan ka doki ka fasa shi ya fito ma da sanurin ayati na fil afaq komin duniyan ga satellite yana cikin alqur'ani ai dalilin ne sa muka na bambanta da kai kenan saboda na san ina kai ma ka san David amfani ai ka ji zancin batun Sunita Williams ta je cikin moon Sunita Williams na ji ta ce we da ta je dufu ya shiga ba wani aske shi dai maka da Madina kuma ba jin komi system komi ya stop shi dai kira sallah ka ji wannan zance na ji zance to irin wannan kuma kana da ra'ayi cikin zancen tannan zancen ina da ra'ayi Allah ne ke nuna Allah ne wa ka'ayi min aya yamuruna fi samawati wala wan anha muridu da yawa Allah na nuna musu ayoyin alqur'ani da ayoyin shi da abubuwan da yake na mamaka amma shi su kawo da kai ba su gani to ita Allah ya nufita da alheri ne shi yasa ta gani mala shamun ina mi kaman ya kamata muyi kokari mu saki dawo da kai domin yau Allah jarabce mu shi Metro TV Ramadan highlight nan information yake zuwa sannan full lines kuma yake zuwa ban san ba ko cikin ilimin shakshamun kenan abin ya tare mutane suka ki call ba mu sani ba amma mun san da iko Allah mun saki dawowa mallam shamun kamin dawo ka da samu aya bari mu bar jama'a su gane cewa kaman Mr Mrs Baba Siddiq formerly of National Service Secretariat yana gaita jama'a dukan Allah da akwai sunan da yi ranar la'at daga Tama Committee 3 Sat A from karfe 6 da safi zuwa karfe 6 marance muna roƙon Allah taimake shi Allah sa mun dace Hajiya Amina mana na Nebraska Allah jarabce ta mijinta an Alhaji ya rasu Alhaji Rashad ya rasu muna roƙon Allah jikan shi Allah sa yafa tana gaira jama'a duka balle samarun nan Nebraska taimako na ka taimake ta Allah sa mun dace sannan sisters ina barki su da Farida Allah ba ku ankuri Allah sa mun dace Allah sa ku gaje baba Haji ya buya kuma manta ta ba duniya wancan makon addu'a rana sabar ana gare jama'a dukan su suka taimaka sannan yayana Alhaji Tamimu muna roƙon Allah jikan shi Allah sa ya futa muna kiran shi Pajo Allah sa shi kuma ya futa Allah gama shi daga magfira sannan Allah da akwai na da sarauta da yayi sarkin zango na Ofanko Asanfo Lamnavada nguwan nan duka muna roƙon Allah kanmu rana sabar da sumu wannan taro Alhaji Alfa Isa Muhammad shine wannan sarkin nan Allah kai mu Allah sa aida mu Allah sa mun dace Mallam Shamun ba mu da lokaci amma kamin dai mu dasa aya ina son jama'a su gane cewa kaman akwai aure kuma da za mu yi daga Newtown sabon mako Hamdiya ita da abokina Abdul Samad in Allah da damu hada su in Allah da sabon mako mun zo mu wannan zance kamin dai mu cika zancen mu lokaci yake ba mu da lokaci menene karsin zancen ka masha Allah karsin zance na ni kafin kai zance duk wani satan da aka yi ku shekara nawa ne
Alhamdulillah in mutun ya zo gaba na yana gane kaman inda kayan yake da abubuwan da yake duk wani abun da ka san passport number kan iya bace kai ka consult na fitar ma birth certificate ka duka kai ka consult amma ba ina kiran ka kazo kai dai ka saya inda kake ka call na don ka zo ni ba ka samu na me kai ya zo wurin ka haka ya zo ina shi da ya saya saboda ya ci amfani to ba mu da lokaci ba number nan dai a cikin lokaci kadan kamin dai mun da saya ba number nan ko ba ka ba da number yanzu ba ka ba da number yanzu to masha Allah to abun da yake ciki na'am ma'anan magana na duka a gane mu'jizan alqur'ani kawai duka alqur'ani yafi duk wani littafin da ka sani ciki kenan Allah ya san to wani ya tambaye ka masu siyasun tambaye ka election 2012 wadai win alhamdulillah na san tun ranan da aka kare wancan election ana karewa ina san wanda ke zuwa wa ke zuwa ne selection wannan shi da wanda an ta tambaye ni amma ka san ya kamata ku za a yi shi cikin sirri alhamdulillah na san hal wanda za su zama president zuwa shekara 16 Allah ya sanar da har zuwa lokacin nan ba ma wanda zai zo 2012 ba ina gode ma Allah jama'a kun ji Shamhun Urstaz Jibril wanga ya kamata mu saki da'awa kuma mun duba yana da mu taimaka a samu bayanai da dama na san malaman da suka duba mu suna nasu zantutuka da ya kamata su masu kawo amma telephone line ya kiya kuma gashi na internet da gabana kuma shi kuma yake zuwa ban sani ba ko dai Malam Shamuna Urstaz ya bar abin suka kizo ban sani ba muna roƙon Allah taimaka Allah kiyaye mu sunana Muhammad Amin Lamptey in Allah ya da sabon mako mun sa dawowa da wani sabon shirye-shirye shin taimaka assalamu alaikum masha Allah Allah ya sa mu dace assalamu alaikum masha Allah